A wannan bidiyo zan yi bayani akan yadda mutum zai ƙara ma airdrop ɗin shi sauri da kuma mai hash da yake samu. A wannan application na Satoshi za ku ga cewa wa'inda ka yi referring, mutanen da ka gayyato suka yi register, za ka iya duba su a nan ta wurin team. Wannan shine adadin mutanen da suka yi register ta ƙarƙashi na. Idan muka duba a nan za ku ga cewa ina da mutane 4 da suka yi airdrop. Idan muka je next za mu ga kuma wani list ɗin daban na mutanen da suka yi register a ƙarƙashi na. So a nan za ka iya ƙara ma airdrop ɗinka sauri ta hanyar shigar da wa'innan su yi participating a airdrop don su dinga samun wannan airdrop ɗin da ake samu su adin wannan project ɗin. Idan kuma kana son wani ne za ka yi ma register baƙo, sai ka dawo nan a home sai ka shiga increase income. Bayan da ka shiga increase income, wannan link ɗin ne za ka copy kamar haka. Idan ka tura mutum shine zai yi sabon register, zai zo ya register ya samu airdrop da hash amma ba zai samu ko ba. Idan ya register za ka samu kaso 20 na airdrop da ya tara da hash ɗin da yake da shi. Sannan kuma a nan gaba za ku ga cewa shi kuma idan ya zo ya gayyaci wani ya register ya verification lafiya lau, za ka samu kaso 10 na abin da referral ɗin shi ya samu. So wannan shine a takaice. Wannan referral ɗin yana da matuƙar mahimmanci saboda babbar kyauta da suka sanya a ciki ta Bitcoin guda 1 da Ethereum guda 2. A nan da kwai wata ƙa'ida da suka zayyana cewa idan kana da 100 million hash za ka samu Bitcoin guda 1. Idan kana da 200 million hash za ka samu Ethereum guda 10. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka increasing in income. Wannan register za ku ga cewa yana da sauƙi. Abinda mutum yake bukata shine yana bukatan email account da kuma Android phone. A yayin da ya zo yayi wannan register zai dinga claiming wannan airdrop ɗin, za ku dinga samu a cikin lokacin. So duk wanda ka san yana daga cikin list naka na team, sai ka zo ka tuntuɓe shi don ya zo ya yi wannan airdrop ɗin. Allah ya ba mu sa'a.